To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Adamu Musa. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa kamar yadda muka alƙawari za mu tafi hutun sati biyu na ci gaba da ɗaukar aikin birnin su. So haka nake mai farin cikin sanar da ku cewa insha Allah yau ba wai zan bar ku haka bane kawai. Akwai sabon shirin ƙayatacce wanda zai nishadantar da ku, sannan ina tunani idan duk wanda ya kalla wannan shirin sai ya yi kwalla, saboda yanzu haka mun saki ya kai har episode 5, amma ba a channel ɗina aka saki ba na birnin so, a YouTube channel ɗin sanin masoyi TV aka saki, wanda yau insha Allah zan saki episode 1 a YouTube channel ɗina birnin so kenan. So sauran episode 2, 3, 4, 5 ɗin a can YouTube channel din sanin masoyi TV za ku je ku kalla, wanda duka channel ina ne shi ma. So amma da yake kun san aka ce hannu da yawa ba menene Hausa ne san ba Haushi to a ce marayin wanda da iya aka ce hannu ɗaya baya tafi go yawwa. So akwai wani YouTube channel ina da muka buɗe sabo ne shi ma, wanda na tabbata idan kuka shiga kuka yi mun subscribing channel din ba za ku taɓa yin da kun sanin yin subscribing din channel don girman Allah, don su yadda kuke manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan har ka kalla wannan bidiyon don girman Allah ka garzaya YouTube channel mai suna sanin masoyi TV ka danna subscribe tare da karamar sanarwa. A nan ne za a ci gaba da sakin wannan sabon shirin na mai suna sanin masoyi. Don Allah ku mun subscribe, idan har kuka mun subscribe zan ji daɗi sosai a cikin raina, kuma ba zan mance ba saboda da bazar ku muke taka rawa. Saboda idan har ba ku yi subscribe ba yadda za a yi mu samu karfin gwiwar cire kawo muku sababbin shirye-shiryen wanda za su dinga nishaɗantar da ku. Kar ku manta, kamar yadda na daɗe ina muku alƙawari cewa ni Adamu Musa na yi alƙawari in dinga sa ku farin ciki kullum kuma ba zan fasa ba matukar za ku yi mun subscribing channel. Dan Allah ku yi subscribing channel din nan da birnin so, sannan ku garza YouTube channel din sanin masoyi TV ku danna mai subscribe tare da ƙararrawar sanarwa, saboda za ta fashe an jima da karfe 8 zan saki sanin masoyi episode 1 yau din nan, amma sauran episode din ba a channel ɗina zan saki ba, a YouTube channel din sanin masoyi za ku ci gaba da kallon wannan. Dan yanzu haka ma mun riga mun saki har ya episode 5. Dan Allah ku shiga ku subscribe, ko sai na je ƙasa ne dan girman Allah, dan su yadda ku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku shiga kun ga har ƙasa da jidan Allah kawai ku rubuta sanin masoyi TV a YouTube zai kai ku channel din, kuma subscribe dan Allah da Annabi.